min dama sauke ayyukan da na ɗauka da na sani kana alfarma kace da ni da wuka yarje idana ni zan yi suma a duba sabar soyayyar da ke diga a cikin kirjina Allah ƙara nunka salatan da kai gabar wa kanka saninsa sau adadin gaba adadin da ya zarce sammai nisa kai wa mai gida jagora wanda na bai wa raina fansa da alihi hada da sahabbansa du suna cikin wake na salam ala uban kasaita dole da kai ake yin komai kai kadai Allahu ya keɓe ya tattare ya bar maka komai girma isa ashe sun kare a san da lai kiran ka ga sammai wanga batu akwai shi da nauyi bara na sa ka yi baki na zaman ka sai da laburari mai san kashi ya zama